أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya mana arzikin kasancewa wannan majalisi mai albarka wanda muke ci gaba da tunasar da junanmu al'amuran da suka shafi ibada da kuma rayuwar mu ta yau da kullum, wanda muke duba wannan littafi na muqaddimatul izziya wanda yake akan mazhaba ta Imam Malik. Idan ba a manta ba, a zaman mu da ya gabata mun ji abin da ya shafi sallah ta ƙasar, wato sallah ta matafiyi, har muka kawo inda aka yi maganar wato matafiyi ya bi wanda ya zama mazannin gida ne sallah, amma in ya bi shi to sai dai ya cika sallarsa, in kuwa ba haka ba to an karhanci kuma mai girma. Amma shi matafiyi zai iya shiga gaba ya limancin mazannin gida, kowane sai kasance akan sunnarsa, wato matafiyi ya yi raka'a biyu ya sallame, mazannin gida kuma ya tashi da ciko biyun da aka biyo shi. Yanzu kuma za mu shiga fasalin da zai magana siffar yadda ake haɗa salloli ga matafiyi ko mai wata lalurar da za ta iya ba shi dama don ya haɗa sallar wanda suke da musharaka ta lokaci, wato azhar da la'asar ko kuma magariba da isha'i. Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Malam yace faslun wasfatul jam'i bayna salatayn al-mushrikatayn fil waqti rukhsatun, wato siffar yadda ake haɗa salloli guda biyu waɗanda suka yi musharaka ta lokaci guda a cikin lokaci guda, to wannan rukhsa ce. Iza kana fil barri dunal bahri, amma in ya kasance a bisa ƙasa ne ake tafiya ba a bisa jirgin ruwa ba. Tunda in bisa jirgin ruwa ne to wannan dama kila tafiya ce ake ta watanni, to wannan kowace sallah za a yi ta a lokacinta. Fa iza zalati shamsu alal musafiri wa huwa fil manhali aw wa huwa rakibun wa nawan nuzula ba'da ghurubi jama'a bayna salataini jam'a suriyan. Wato aka ce idan ya kasance rana ta yi zawali, wato ta bar tsakiya kenan, lokacin azhar ta kama, alal musafir ga wanda ya zama yana matafiyi, wa huwa fil manhal alhalin yana a masauki. Wato asalin ita kalmar ta manhal wato tana bayuwa ne, ko kuma asalinta wata mashaya ce da ake shayar da raƙumma. To idan masu kiwo suka zo ko kuma matafiya suka zo da raƙumma za su tsaya su yi ban ruwa, sai ya kai ga nan ana ɗan zama a sarara a huta. To nan aka samu kalmar aka cirato ta kama a matsayin masauki, inda duk matafiyi ya yada zango ya zauna don ya sarara. To idan matafiyi ya yada zango kuma lokacin azahar ta yi, wato rana ta yi zawali, ko kuma yana a bisa abin hawansa kuma ya yi niyyar zai sauka kafin rana ta faɗi, to sai aka ce jama'a bainas salataini, to ya samu ya haɗa tsakanin sallolin guda biyu jam'an suriyan, wato jam'i na tsakiya. Ma'ana abin da ake nufi jam'i na tsakiya, yuqifu zuhra fi akhir waqta, zai tsayar da ita azhar sai lokacin ta na ƙarshe ya zo, wal asr fi awwal waqtiha, ita kuma la'asar lokacin farkon lokacin ta ne. Wato sai da aka kwarara aka tafi ga azhar ta yi ba a tsaya aka yi ta ba, sai da har ta kai ga ta kai ƙarshen lokacin ta, farkon mukutarin la'asar, to sai a haɗa sai a sallaci azhar a sallaci la'asar, an yi jam'i suri kenan, jam'i na tsakiya. Wa kaza haka kuma idza nawan nuzula ba'da al-isfirari wa qabla ghurubi, haka kuma idan da mutum ya yi niyyar zai sauka a wani wuri, amma sadda zai sauka to rana ta yi isfirari kafin wato magariba ta yi kenan, kafin rana ta yi gurubi. Wato na'am, wa yajma'u bainal maghrib wal isha'i lil madar wahdahu, ana haɗe sallar magriba da sallar isha'i saboda ruwa shi kaɗai. Wato ƙila ko ana cikin zabga ruwa sai a yi sallar magriba a yi sallar isha'i, ko kuma ga hadarin ya taso da gilgi, ana da zato mafi rinjaye in aka kici da ruwa zai hana mutane fitowa sallah, to saboda haka sai a haɗa magriba a haɗa da isha'i. Aw ma'a zulmatin, ko kuma akwai duhu, ga hadarin ga kuma duhu, waɗini da kuma taɓo ko laka. La ma'a zulmatin wahadahu, amma banda duhu shi kaɗai, ba kawai hadari ya taso ba
a ce ga duhu kawai a haɗa sallah, sai ya kasance ga duhun kuma ga caɓi an yi ruwan kenan an gama. Na'am, wa fi jam'il dini, amma a wurin haɗa sallah saboda taɓo hada hushi kaɗai ƙaulani mashuhurani, wato malamai sun yi zantuttuka guda biyu kuma masu shahara. Waɗansu sun nuna za a iya yi, waɗansu kuma sun nuna ba za a yi ba. Ma'ana dai abinda ake nufi, lokacin tana iya yiwa an tafka ruwa, ga tsananin duhu, ga kuma taɓo bisa hanya, ba ka ganin hanya sosai, ga kuma taɓo na laka, kila kafin ka je masallaci ƙazanta ta taɓe ka, ko kuma ka kwashi ƙazanta ka kai masallaci, ko kuma ma a'a saboda lafiyar ka ta lalabiya ta ja ka faɗi ka iya samun rauni. To saboda wannan sai a haɗa sallar baki ɗaya sai kowa ya tafi. Na'am, wasifatul jam'i lizalika, shi kuma yadda ake yin jam'i na wannan, wato jam'in sallar magariba da isha'i, yu'azzanu lil magaribi alal minari, za a yi kiran magariba akan hasumiya ko akan mambari, ko yanzu a ce da lasfika da kowa zai ji kenan, awwal waqtaha, wato farkon lokacin ta kenan. Wa yu'akhkhar salataha, sai a jinkirta yin sallar kalilan kaɗan, wato ma'ana abinda ake nihi, idan magariba ta yi sai a kira sallah da lasfika ko waje inda dai mutane za su ji. Kuma ita magariba kamar yadda aka saba, da an kira ta ake kabbara, to wannan karan sai a ɗan jinkirta kada a tada sallar kenan, shine za a ɗan jinkirta ta kaɗan. Summa yu'azzana lil isha'i fi dahnil masjidi, to wannan bayan an jinkirta dan mutane su hallara kenan, sai a yi magariba sai a kammala. Ana gama magariba sana sai a tashi a yi kiran sallar na isha'i a nan cikin masallaci, ba tare da an hau minbari ba, ba tare da an sa lasfika ba tare da an sanar da waɗanda ke waje ba. Rukusai ta nan cikin masallaci kenan, sai a kira sallah a cikin masallaci, a zanen kiran sallah munhafidan, wato zai zama cewa shi ba wanda ake ɗaga murya bane ba sosai. Sun mai salluna ha qabla al-maghrib shafaqi, sannan sai a sallaci ita wannan isha'in kafin shafaqi ya bace. Sun mai yansarifuna, sai mutane su tashi sai su wace su tafi. Ma'ana ko an gama, in ka samu kayi tasbihin ka, amma kaka bari shafaqi ya bace kana cikin masallaci, dan da zaran shafaqi ya faku to wajibi ne ka sake wannan sallah ta isha'i. Wala yusalluna al-witra, amma ba za ka sallaci wutiri ba illa ba'da magiba shafaqi, sai bayan shafaqi ya faku. Wato idan mutum ya tafi kenan, ya tafi gida, sai ya je, idan shafaqi ya faku to lokacin zai iya yin shafa'i da wutiri, ko kuma ya wutirin shiga wanda ya saba yin yana wutiri a farkon dare kenan. Na'am, wannan fasali nan ya ƙare, za mu shiga fasali na gaba, wanda shi kuma yana magana ne akan wato sunnoni masu ƙarhi daga cikin salloli. Malam ya ce sunnanul mu'akkadatu min as-salawati arba'a, wato sunnoni masu ƙarhi na daga salloli na nafila guda hudu ne. Al'ula, na farko, wahiya aukaduha, ita tafi kowace ƙarfi, alwitru, ita ce wutiri, wahiya raka'atun wahidatin, ita kuma wutiri raka'a ce ƙwara ɗaya. Wa yadkhulu waqtuha ikhtiyariyu bi faragin min as-salati al-isha'i al-akhirati, wato muqtarinta yana shiga daga lokacin da aka kammala sallar isha'i ta ƙarshe, wato ita ce salatul atma, sallar isha'i ta ƙarshe kenan. Domin magariba da isha'i ana ce musu isha'aini, ita isha'i ana ce mata isha'il akhira, wato isha'i ta ƙarshe kenan. Wa yakuna masbuqan ba'da munfasil anha bi salamin, kuma za bi shafa'in, wato za ta kasancewa, wato raka'a guda ɗaya ce da ake biyo ta bayan an yi shafa'i, wato shafa'i raka'a biyu ce, bayan an yi shafa'i an kuma raba, wato an yi sallama, sannan sai a kawo wuturin guda ɗaya. Ba za ka haɗe shafa'i da wuturi raka'a uku jere ba, kamar yadda ake yin sallar magariba. Mutum ya raka'a biyu, ya zauna ya tahiya ba tare da ya sallama bai tashi ya kawo wuturi, ba ta yi ba. Mutum ba zai yi raka'a ɗaya biyu ba, bai zauna ya tahiya ba kuma ya tashi ya kawo ta uku, ba ta yi ba. Sai mutum ya yi shafa'i, mafi karancin ta raka'a biyu, ya raka'a biyu, ya zauna ya tahiya, sallame, sai ya tashi ya kawo wutiri. Na'am, wa yustahabbu an yaqra fi raka'atil ula min ash-shafa'i ba'da al-fatihati bi sabbih isma rabbikal a'la,
wato an so abinda aka so ne mutum ya karanta a cikin raka'a farko ta shafa'i bayan ya karanta Fatiha ya karanta sabbi ismi rabbikal a'la wa fi raka'ati thaniyati ba'da al-fatihati bi qul huwallahu qul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta biyu kun bayan ya karanta Fatiha ya karanta qul ya ayyuhal kafirun sai ya gama ya tahiyya ya sallame wa fi raka'atil wutri amma a raka'a ta wutri bi qul huwallahu ahad wal mu'awwidhaini bayan yayi Fatiha sai karanta qul huwallahu ahad da kuma qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas wa man nasiya wutra aw nama anhu summa staiqaza wa qad baqiya li tulu'i shamsi miqdaru raka'atin aw raka'ataini na'am nan za ku ji hin ƙarhi da kuma girma da matsayi da wuturi take da shi za ta shiga gidan wata ta murƙushe ta ta amshe gidan wato aka ce na'am wa man nasi wanda ya manta wuturi bai yi ba auna ma'anu ko kuma ma bacci ya dauke shi bai yi ba su masta ya kaza sai ya farka wa qad baqiya lutulu'i shamsi abin da ya saura rana ta fito miqdar raka'atin abin da kawai za iya sallatar raka'a daya kwal aw raka'atayn ko raka'a biyu bayan yayi alwala kenan fa innahu yatruku al-wutr to nan zai bar wutari saboda farilla ta hita wa yusalli subha sai sallati sallar asuba amma wa in ittasa al-waqtu idan lokacin ya yalwata li thalathi raka'atin har za iya raka'a uku aw arba'a ko kuma raka'a hudu fa innahu yusalli al-witra ta shigo ta banki raka'ata na alfijiri to zai yi wutiri summa subha sana ya sallar asuba saboda mi ai raka'a uku ce ko hudu in uku ce zai yi wutiri ya asuba in hudu ce zai yi wutiri ya asuba wa in ittasa al khamsin in kuma lokaci ya ƙara yalwatuwa har za iya raka'a biyar sai aka ce raka'atin rako'i biyar sallar shafa'a yayi shafa'i wal witra da wutiri was subha sannan ya sallar asuba kaga na raka'a biyar kenan shafa'i raka'a biyu wutiri raka'a ɗaya asuba raka'a biyu raka'a biyar kenan wata rakal fajara kaga nan duk da dai an yi ƙarfin alfijir sai ya alfijir kenan na'am wa in sa'a in kuma dai aka samu lokaci li sab'i raka'atin za a iya sallah raka'a bakwai sallar shafa'a wal witra sai ai shafa'i da wutiri wal fajr tunan ne alfijir ta salatul fijr ta samu shigowa kun ko ga girman salatul fijr manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun min ad-dunya wa ma fiha wannan sallah ta alfijir raka'atan alfijiri khairun min ad-dunya wa ma fiha ta hi duniya da abin da ke cikin ta to ku jiba girman wutiri saboda tana nuna kadaicin Allah shi kadai wutiri to sai tafi karfin raka'atan alfijiri na'am to sai aka ce idan lokaci ya bayu za a iya sallah raka'a bakwai sai aka ce wato yayi shafa'i yayi wutiri ya raka'atan alfijiri sannan yayi sallar asuba athani na biyu salatul idaini shine sallolin idi ta fitr da kuma adha wa hiya sunnatun mu'akkadatin ita ma sunna ce mai ƙarfi fi haƙƙi man talzimuhu juma'atu ga haƙƙin wanda duk sallar juma'a ta wajaba gare shi mustahabbatun fi haqqil abdi wal musafiri wal mar'ati amma mustahabbi ce ga wanda ya zama bawa ne ko matafiyi ne ko kuma mace ce wannan mustahabbi ne ba a tilasta musu ba wasu fatuha yadda siffar raka'atani sallar idi take raka'atani bi ghairi azanin wala iqamati wato rako'i ne guda biyu waɗanda ba a yi masu kiran sallah kuma ba a tada musu iqama yukabbiru fil ula ana yin kabbara a raka'a ta farko ba da takbiratul ihrami bayan an yi kabbara harama sitta takbiratin za a yi kabarbari guda shidda in hada kabbara harama bakwai kenan wa fi thaniyata a raka'a ta biyu khamsu takbiratin ba'ada takbiratul qiyami za a yi kabarbari guda biyar bayan an yi kabbara ta miƙewa wala yustahabbu rafa'ul yadaini fi shay'in min at-takbiri suwa takbiratul ihram ba sai ka daga hannuwanka a cikin kabarbar mu duk kabarar da zaka yi sai ka daga hannu da ka daga hannu a wajen kabbara harama to shikenan ya isa wa in nasiyata kabira raja ilaihi ma lam yada yadayhi ala rukubatayhi aka ce idan mutum ya manta da wata kabbara bai ba a cikin wannan sallah ta idi to ya dawo ya waɗannan kabarbarin ma damar bai dora hannuwan shi akan gwiwoyi ba yayi ruku'u kenan to in ya gama wasu sujada ba'da salam sai sujada bayan sallama wa yustahabbu al-jahr bit takbir an so kuma a rika bayyana kabarbarin wa tadayyibu wato a kuma shafa turare wata zayyinu bi thiyabin jadidatin wato a kuma yi ado da tufafi sabo wato abinda ake nufi da tufafi sabo ba dole sai fari ba sabo dai aka ce liman ya qadiru alaiha ga wanda yake da iko akan hakan
wato wanda yake da ikon ya sabo to ya sabon ya sanya. Warju'i min dariqi gair lati ja'a minha, in kuma aka tashi sallah mutum ya koma ta hanyar da ba ta ita ya biyo ba. Wal fitr qabla rawahi ila al musalli fi idil fitri, haka kuma mutum ya ci wani abu kafin ya tayi masallaci amma a ƙaramar sallah, wato ya bambanta da azumi ake yi, yanzu an gama azumi to ranar sallah kafin ya tayi masallaci an so ya ci wani abu. Amma wata akhiruhu, an so jinkirta cin abinci fi idin nahari, a sallah babba ta layya kenan, wannan ba a so ya ci wani abu ba. Wata kabiru fihi aqiba 15 faridatin, sannan zai ci gaba da kabarbari na tsawon salloli 15 daga sallar azhar ta ranar da aka yi layya, la'asar, magariba, isha'i, sai gobe asuba, haka dai har cikin kwana na hudu da an sallar asuba an kammala. Shine awwalaha zuhur yawmin nahari, wato azhar ta ranar da aka yi layya, wa akhiruha karshen ta kuma subuhi yawmin rabi' minhu, wato asuba ta kwanaki na hudu kenan. Na'am. Wasu fatitta kabiri, sifar yadda ake kabarbarin shine malam ya kawo yace Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, wallahi alhamd. Wannan sune kabarbarin da ake bayan an gama kowace sallah a sallar layya har zuwa asuba ta cikin kwana hudu. الثالث نأكو صلاة الخسوف الشمس، وهي سنة في حق كل مكلف ذكر أو أنثى، wato sallah ta kisbewar rana ita ma sunna ce mai ƙarfi, kuma haƙƙi ne ga kowane mukallafi balagagge kenan, mace da namiji. Wa yustahabbu iqa'uha fil masjidi wal jam'u laha wa waqtuha misl hillun nafilatil lizawali. Na'am, wato haka kuma ma'ana dai an so a tsaye da ita wannan sallar a cikin masallaci, kuma jam'i ake yin ta, kuma lokacinta daga lokacin da aka ko ya halatta a yi sallar nafila har ya zuwa lokacin da rana ta yi zawali. Saboda kamar yadda karatu ya gabata a cikin karatunmu na risala, mun ji yadda sallar kisfewar rana take da wato tsayi kwarai da gaske, saboda ita ruku'u biyu ke gare ta da kuma sujjada guda biyu kowace raka'a. Wasu fatu haraka'atani, siffar ta raka'o'i ne guda biyu, fi kullu raka'atin ruku'ani, a cikin kowace raka'a tana da ruku'u biyu, bi gairi azanin wala iqamatin, ita ma ba a mata kiran sallah ba a iqama. Wa yaqra'u fil qiyamil awwali, kuma ana karantawa a tsayuwa ta farko, min raka'atul ula, daga raka'a ta farko, ba'dal fatihati, bayan an karanta fatiha, al-baqarata, to sai a karanta suratul baqara. Wa fi qiyamil thani, to bayan an karanta baqara an yi ruku'u, an dago daga ruku'u, kuma za a ƙara yin karatu na biyu, shine min ha daga ciki ba'dal fatihati, bayan an karanta fatiha ali imran sai a karanta ali imrana. Wa fil qiyamil awwali min raka'ati thani, wato a kuma in an miƙe a tsayuwa farko a raka'a ta biyu, ba'dal fatihati, bayan an karanta fatiha sai a karanta nisa'i, sai a karanta suratul nisa'i. Wa fi qiyamil thani ba'dal fatihati, kuma bayan karanta nisa'in an yi ruku'u an miƙe tsaye sai a ƙara karatu na biyu, ba'dal fatihati sai a karanta ma'ida. Wa salatul khusufi qamar sunnatin, to wannan abin da ake nufi kamar yadda bayani ya taba gabata baya, idan aka karanta kamar suratul baqara a karatun farko, za a yi ruku'u, za a dade kamar kwatankwacin dadi wadda aka yi wurin karatun baqara, sannan a miƙe tsaye a karanta ali imran, in aka gama za a ƙara yin ruku'u a kwatankwacin dadi wadda aka yi wurin karanta ali imran, sannan a miƙe tsaye a yi sujudu guda biyu, a taso raka'a ta biyu, a karanta fatiha, sai a karanta suratul nisa'i, shi ma a yi ruku'u a daɗe kamar karanta suratul nisa'i, a ɗago a karanta fatiha da suratul ma'ida, a ƙara daɗewa kamar yadda aka karanta suratul ma'ida a ruku'u, sana a ɗago a ta yi sujadu guda biyu, a yi tahiyya a sallame. Wa salatul khusufil qamar sunnatin, ita ma sallah ta kisfewar wata sunna ce, wasu fatuha ka sa'irin nawafil, amma ita siffata kamar da sauran nafiloli suke, rak'atani, rak'o'i ne guda biyu, bi ruku'in da ruku'i wahidin guda ɗaya, wa qiyamu wahidin da kuma tsayuwa guda ɗaya, wa qira'atu fihi ma jaharan, kuma karatun da ake a ciki bayyana ake, wala yajma'u laha, kuma ba a yin jami'in ta, kowa zai ta yi afzazan ya tashi kowa shi kadai. Arabi'atu nafila sunna mai ƙarfi ta hudu, salatul istisqa'i, shine sallah ta roƙon ruwa.
wa takunu li ajli islahi zar'i, wato tana kasancewa ne saboda neman shayar da ruwa saboda gonaki da shuka, aw li shurbil hayawani ko kuma dan mutane su sha, adami da kuma mutane da dabbobi kenan, aw gairihi ko makamancin haka. Wasu fatuha siffata kasairin nawafili, kamar sauran nafiloli suke, raka'atani raka'a ce guda biyu, ya jaharu fihi ma bil qira'ati, kuma ana bayyana karatu a ciki. Insha Allahu nan za mu dakata a wannan karatu, sai babi na gaba zama na gaba insha Allah. Muna fata abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure saboda karancin sani Allah ya fahimtar da mu, Allah kun ba mu lada ya dora mana a mizani. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.